A mata da akwai waɗansu mata malam, waɗansu sai ka gansu sun ci sunan matan, waɗansu sai ka gansu sun rako dai matan, waɗansu babu tarbiyya cikin mamatan, waɗansu babu ilimi cikin mamatan, waɗansu babu nazari cikin mamatan, waɗansu sai ka gansu dai kamar 'yan matan garin can. To matan garin can ba a musu tambura kamar to matan garin can bana musu jinjina kamar to matan garin can. Wasu sai ƙarya ku gansu to matan garin can, wasu sai gulma ku gansu to matan garin can. Ba zan musu jinjina ba ma to matan garin can, ba zan musu tambura ba ma to matan garin can. Sai dai si ta zuba gardama to matan garin can, a ce musu ga wata Hajiya Ummu Kulsum ta metir duniya ta mu ba irin tasuwa daidai rawa. Zauna gidanki gidan zama Ummu Kulsum metir daɗin duniya Ummu. Mu je lafiya Ummu Kulsum metir taka lafiya Ummu. Zauna lafiya Ummu Kulsum metir ta metir dai na ce Ummu. Metir Ali dai Ummu Kulsum metir Ummu namu sai namu. Metir namu sai namu Ummu Kulsum metir tafi lafiya Ummu. Amarya na ce Ummu Kulsum metir ja gaba dai na ce Ummu. Na ce ta Amerika Ummu Kulsum metir Ummu ta Amerika Ummu. Kyakkyawa na ce Ummu Kulsum metir mai kyau Hajiya Ummu. Kunya Hajiya Ummu Kulsum metir gata Hajiya Ummu. Asali Hajiya Ummu Kulsum metir ilimi Hajiya Ummu. Ibada Hajiya Ummu Kulsum metir wanka Hajiya Ummu. Kyauta Hajiya Ummu Kulsum metir murmushi Hajiya Ummu dariya Hajiya Ummu ta metir Hajiya Ummu daidai kuje ku faɗa musu tana nan dai lafiya. Kuna nuna baƙin ciki tana nuna farin ciki da 'yan gulma da hasada Ummu dai bata damu ba. Madan metir Ali dai alƙadiri Ummu Kulsum duniya Ummu Kulsum mai dala Ummu Kulsum shadaka Ummu Kulsum shakira tana can a Amerika na danko ya sha kuɗi. To lafiya zaman ki koma a soki ko a kikin baza duniya ce mu. Matar metir Ali hasken metir Ali gatan metir Ali Ummu mai girma da girma. Na ce ciki dai lafiya sannan baka ma lafiya Ummu Kulsum masu alfahari. Idan ka tsaya a can idan ka gama da nan idan har ka kai ga can gidan za a rike maka. Kuje dai ku faɗa musu tana nan dai lafiya. Kuna nuna baƙin ciki tana nuna farin ciki da 'yan gulma da hasada Ummu dai bata damu ba. Madan metir Ali dai alƙadiri Ummu Kulsum duniya Ummu Kulsum mai dala Ummu Kulsum shadaka Ummu Kulsum shakira tana can a Amerika na danko ya sha kuɗi. Ina matan duniya a zo an raba gardamar Ummu ko wata girma. Ku dai mata 'yar jinjina mun ce mata ta girmama magauta ba su so ba. Ni kaɗai ne kan kiɗan ni kaɗai ne kan rawar ni kaɗai ne bidiyon Ummu Kulsum sharawa. Kuje dai ku faɗa musu tana nan dai lafiya. Kuna nuna baƙin ciki tana nuna farin ciki da 'yan gulma da hasada Ummu dai bata damu ba. Madan metir Ali dai alƙadiri Ummu Kulsum duniya Ummu Kulsum mai dala Ummu Kulsum shadaka Ummu Kulsum shakira tana can a Amerika na danko ya sha kuɗi. Mu dai
to kowa ma yake ku cewa metir kawai rike matar ka karka yarda a haɗa ku to idan ka iso kawai ka ce musu ummu idan ka wuce kawai ka ce musu ummu idan za ka je gida ka ce wasu ummu kana ƙaunar ta ga kanan har ka zo gida ku je dai ku faɗa musu tana nan dai lafiya kuna nuna baƙin ciki tana nuna farin ciki da ƴan gulma da hasada ummu dai bata damu ba madan metira ali dai alkalire ummu kultumu duniya ummu kultumu mai dada ummu kultumu shadaka ummu kultumu shakira tana can a america na danko ya sha kuɗi kuna nuna baƙin ciki tana nuna farin ciki da ƴan gulma da hasada ummu dai bata damu ba madan metira ali dai alkalire ummu kultumu duniya ummu kultumu mai dada ummu kultumu shadaka ummu kultumu shakira tana can a america na danko ya sha kuɗi